duk yake so a dole sha wuya, har sai mutum ya yi haƙuri juriya kafin a cimma buri na zuciya. Kai matukar mutum za ya faɗa a rijiya, bai san abin da zai riske shi ba. Zan ba ku labarin wata ya mace, domin a sona ta zuciya ta mace, wasu na kira na akan ta mahaukace. To amma batun gaskiya zan fayyace, a matan gari ban ga wacce ta kai ta ba. Ita doguwa ce fara siririya, mai farin idanu akwai ta da kwalliya, gashin ta yaryar a baya ya kwanciya, bakin ta mai kyau abin sai godiya. Kai in ka kalle hancin ta dole ka gaskata, ko da Arab Indiya ba su kai ta ba. Surar tana rikitar da ni, kuma murmushi na take sanya mini nutsuwa a rai ba abin da nake gani, a idaniya ba ce 'yar zamani, mai zaki na murya furci in ta mini, ko da zuma a zaki ba ta kai ta ba. Tafiyar ta mai kyau kamar ta wahainiya, mai kendiri zo gare ni ki sanyaya, ina rasa ki dole zan fada a rijiya, dan sai da ke zane rayu a duniya. Na yi binkice dukkan matan Asia, har ma da Europe a kyau ba su kai ki ba.